Assalamu alaikum, barka da dawa Hausa Tech TV. Sunana M Bash. A wannan bidiyo zan gwada muku yadda za ku iya siyan wasu abubuwa masu matukar muhimmanci ga amfaninku na gida da za su rage muku wahala na aikin kamar kitchen, wato girki ko wani abu makamancin haka. Za ku iya saya wa matanku, in kuma matan ne ma za ku iya odan abubuwan online wanda za su zo muku har gida, sannan wato ku yi amfaninku da shi. Ko kuma ga masu son yin business za su iya saran su kuma wato siyar da su cikin farashi mai wato samu riba. To saboda haka mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. To product na farko shine wannan abu da kuka gani ana amfani da shi wajen wato yanka nama, yanka albasa, attaruhu, tattasai da ma duk wani abu dai da kuka gani kamar yadda kuke gani a bidiyon nan, wanda kana sawa kawai zaka ɗora a kai ne ka danna shi kenan kawai sai ya yanka maka duk abin da kake bukata. Wato kuma zaka gani aka iya juya shi ma ka yanka kamar irin su cucumber ko albasa ko wani abu dai kamar yadda kuka gani take, ko karas ko wani dai abubuwa dai da kuka sani akan yi amfani da shi. To wannan abu za ka iya odansa a can wato AliExpress. Akwai wani bidiyo da na yi a baya yadda za ka iya siyan kaya online a wani kasuwa da ake kira AliExpress. To a nan za ka iya samun wannan abu. Na sa link in wannan abu a farkon bidiyon nan. Farko za ga number 1 shine in ka duba bayanan ƙasan bidiyo description, da ga ana sai da shi akan kuɗin Najeriya naira 1,090 da abu nan zuwa 5,000. Za ka iya sayan sa. To abu na biyu shine wannan wani abun wasa wuƙa, wanda wato kuna aiki a kitchen, wani lokaci wuƙanku kaifinta ya ƙare kuma da buƙatan dole sai an kai ta wa masu washi ko wani abu. Kawai kana sa shi a jiki ka ja wuƙan baya, za ka ga wato ta yi kaifi, ta dawo da kaifinta kamar yadda za ku iya kaiwa kasuwa gurin masu wannan aiki su yi. To wannan ya rage muku wannan wahala, wanda ba sai kun kai kasuwa an muku yanki abu nan ba. Kuma abubuwan da za ka wasa suna da yawa, har da almakashi a ciki. Wannan zai iya amfani ga masu kamar tailoring masu ɗinki. Wannan yana da matukar amfani kuma shi ma ba shi da wani kuɗi mai yawa in ka duba ga irin amfanin da zai yi maka. Shi ma za ka iya samun sa a AliExpress. Shi ma link ɗinsa shi ne number 2, wanda za ku iya dubawa a cikin bayanin ƙasan bidiyon nan. Kuka danna link ɗin zai kai ku zuwa yanda za ku siya. Yawa sai na uku kuma shi ma dai the same ne, abu ne na wasa wuƙan shi ma da za ku iya amfani da shi a wato wajen yin aikinku na yau da kullum na gida. To shi ma kamar yadda kuka gani za ku iya amfani da shi ne wajen wasa wuƙa. Shi ma na sa link ɗinsa a bayanin ƙasan bidiyon nan, sai ku je ku duba. Idan ya muku za ku ga measurement ɗinsa. Idan ya muku za ku iya wato siya ku yi aiki da shi, musamman ma mata kamar yadda na faɗa. Kuma za ku iya sara ku sayar, ga farashin sa nan shi ma. Sai ku taɓa link na 3 da yake ƙasan bidiyon nan domin siyansa shi ma. Sai product na 4 shine wannan abu da ake amfani da shi ma a kitchen dai. Duka dai bidiyon namu yau muna yi ne na wanda ake amfani da shi a kitchen. Shi ma za ka iya kamar na farko kana markaɗa wasu abubuwan ku na amfani na yau da kullum a kitchen, kamar su tattasai, tumatir, taruhu, nama da sauransu, su albasa, su wanene da sauransu dai, wanda duka zai rage muku wahala. Wani abun da ba sai kun kai shi ga masu injin nika sun nika muku ba. Shi ma ga price ɗinsa a AliExpress. Sai ku taɓa link na 4 domin siyan sa. Sai abu na 5 kuma na ƙarshe shine wannan matsami da ake tsame abun da ake soyawa a mai, ko kuma wani kamar ɗan wake ko dai wani abu dai da kuke amfani da shi a kitchen na wajen tsamewan abubuwan da kuka yi amfani da shi. To shi ma wannan za ku iya siya domin yana da quality sosai. Za ku iya siyansa ko ku sara domin siyarwa ku samu riba. Sai ku garzaya link na 5, shi ma ga price ɗinsa. Na gode.